ka kula da kanka da waɗannan abubuwan. Na farko, kada ka yi ƙarya don a soka, haka kuma kada ka yi ƙarya ga wanda ya yarda da kai, sannan ka yi hankali da mai yi maka ƙarya don ka so shi. Na biyu, kada kana faɗa ko ƙyamar mutumin kirki, domin Allah yana son mutanen kirki, don haka yana tare musu faɗa da kuma ɗaukar musu fansa. Na uku, kada ka ɓata lokacinka wajen kula da wanda baya ganin kimarka da mai yaudara da masu ƙauna da ƙiyayya don abin duniya. Na hudu, kada ka sayar da lahirarka don duniyar wani. Mafi yawan mutane ba sa iya rama alkhairi. Na biyar, ka sani ɗan adam akwai butulci. In kana yin komai don Allah kana bari kuma don Allah, nan ne za ka sami hutun zuciya. Na shida, kada kwaɗayi ya hana ka bin gaskiya ko biyayya ga wani Allah. Haka kada tsoron wani ya rushe maka imani ka rasa tawakkali. Wanda ya dogara ga Allah ya isar masa. Na bakwai, kada ka na manta alheri ko bijirewa wanda ya taimake ka a rayuwa. Nadama ta tabbata ga masu manta alheri da masu butulci da yaudara, wato saɓawa masoya. Na takwas, kana faɗin gaskiya da kuma aikata gaskiya. Haƙiƙa yawan ƙarya a magana da mu'amala halaka ne duniya da lahira. Na tara kuma na ƙarshe, kada ka rama mugunta da mugunta, ka yi haƙuri, Allah ya saka maka